Khalid Muhammad amma station dina shine Kiwan Plateau City wanda aka fi sani da mai wanka da faru. Takaitaccen tarihi na shine an haife ni a unguwar Turinwada Nasarawa Local Government of Kano State a Nigeria. Sannan kuma na taso a nan na yi primary school dina a nan Turinwada Special Primary School then I moved to Government College Kano wacce aka fi sani da KTC. Sannan na shiga CAS Kano wanda a nan na tsaya kuma ina sa ran insha Allah zan ci gaba. Abin da ya ja ra'ayina na shiga waka ba wani abu bane sai sauraron waƙoƙi da yawa na Turai na nan Najeriya da sauransu da kuma jin program saka interview da ake da artist waye shine ne gaskiya na ji ina so ni ma in yi waka amma ban ba da irin hankalina gaba ɗaya kan waƙan ba sai na shashantar. So kawai ka san shi kuma ƙaddara kawai sai na ji ni dai a cikin waƙar ba zan iya gaya mata ka nemi ya kawo ni cikin wannan hidiman gaskiya. Mata kuma ni ban da mata ko dai gaskiya eh idan lokaci yayi Allah ya yarda zan yi aure insha Allah. Kai ke jama'a budurwata ta farko ita ce Ainau ta yarinya ce a ƙauyen mu take mun je ƙauye na mamana kai amma in ya ku ita ce ta farkon nan kuwa kamar wata yarinya ce Asisa. To anyway dai kai Ainau ko Asisa kawai su ne dai budurwoyina na farko kawai tun da na kasa tantancewa. Budurwata ta yanzu kyakkyawa ce kuma tana da hankali. Sunanta Bebina. Ita sunanta Bebina kawai. A gidansu ma haka ake faɗa mata kawai Bebina sunanta. Kasawa kuma. Wannan ne yau san ban gane. Kuma misali muna soyayya sai wani ya zo ya kwace ta a guri na irin let go magi. Eh to ba na ce ba amma ni dai da sani na dai gaskiya ba taɓa mun kala abin nan ba gaskiya. Gaskiya ba taɓa mun gaskiya. Eh to duk dai wanda yake cikin entertainment ba za ka rasa rasa shi da 'yan mata ba ko ya yake. Saboda abu ne kake yi wanda kake nishaɗantar da mutane ko faɗakar da su ta sigar wannan abin na fim kake yi ko waƙa ko malami ne ba za a rasa mutum da 'yan mata ba wanda za su je suna son ka wasu su je kana birge su wasu su je suna son abin da kake yi abubuwa ne da dama ba za a rasa ba. Irin hajiyoyi kuma na Turawa sai ku ka san an ce akwai wani waka da wannan kudi ya ce Udo Life Be 30 a shi aure raya sunna ne kuma idan ya zo ba waka cewa a amma ba wai na ce wai irin wai din sun zo zan rabu da kudura ta bane kawai dai kaddara ce baka san yadda rayuwa za ta yi ba idan wuf din ta kama sai in yi wuf din ko ni a wuf din. Kalan abincin da nafi so shine shinkafa da wake amma duk da haka kusan kowane abinci da ake ce a arewacin Najeriya abinci ne mai daɗi ina son shi amma wanda tu kai ba na son tuwo sam-sam wanda na abin da ya fi bata wurin gaskiya shi ne renin hankali renin wayo irin abin gani kamar kamai da nini ban ma san me nake yi ba kai na mun hankali gaskiya ba na son kamar mutum ko yi ta mun ƙarya kuma ya san na san ƙarya ke kuma irin na san abu na san ka sani ni ma na sani ka raina mun hankali a kai gaskiya shi ne abin da ya bata wani ya san iya raina mun hankali a kai babanci ba ce abinci na yi na yi ki so ni kinki kin ce man dai na binki sai yanzu wai da ki so ni saboda na sabe goni
wallahi na sane yake ya ni dai shawara da zan ba matasa ba wani abu ne illa si karatun ta nasu ko ce bi karatun ta nasu tun da ni ma matashi ne a matsayin ka na matashi ko ne ka bar ciwon al'umma ko ne ka tasowa ko ne za ku zama shugabanni ko ne za ku zama iyaye abubuwa da yawa su duk wani abu da mutum ya san zai yi wani ba ta rayuwar shi ko ya ba ta rayuwar wani ko ya ba ta ran iyaye shi ko na biyu ba da biya ma ta hakura da shi daya na biyu dole ne ke fokusin a kan menene ma ya kamata ka yi menene target ɗin ka na rayuwa gaba daya sai ka fi yin wani shashanci ko wani menene ne na rayuwa ba wai an ce kar mutum ya komo ba amma a dinga tsara ana duban bakin gata irin da yawa da ke na samariya ka ka dan taba reflexin din sai ka dawo ka kalli doji dan ma dan fake din ya ka dan yi wani abu da zai iya kai ka wata hanya mara kyau wannan shine shawara ta gaskiya kan matasa wannan sallama kuma da larabci ko da turanci gaskiya dai eto ba zan ce ne ban ɗan larabci ba tunda na yi islamiya wanda kawai da iya bai wuce irin su marhaba ni ka ba zan iya larabcin ba amma I've got something to say in English.